Allah sai Allah ya baka lafiya sannan magani ana yi kamar ba a yi kullum aiki kenan har na gaji ma wallahi. Assalamu alaikum. Hai makoci na. Bismillah sannun mu ha. Barka da shigo. Ya dai mai jikin bai. Alhamdulillah. Hai sannuwa. Na ga ma kullum magani kullum. Ina da labarin magani suna jana an su. Ina da labarin mai magani suna jana an su. Kamar ba na yi. Sannu bawan Allah. Ba a yi. Wallahi ina yana na ji wani bawan Allah ya shigo a wannan gari. Jikan Bauchi. Na ji tallan shi ya daga gari. Na ce to ka san abun ba a cewa ko ni da kuma yanayi kai na ce bari in ji in ziyarci bawan Allah nan nan da wanga bai bawan Allah na kuna godiya na ce in mashi bayani watakila akwai taimako da zai bamu na ce to ba laifi ga wannan aje a gwada ba ko ne ko sha na sha ne na sha ne bari mu zuba ruwa zuba ruwa masha Allah wallahi bismillah ai ko ina jarabawa ake ba sai da za a dace ba shine dai ko ina maganin jarabawa ake yi jarabawa ake ko ina ha da dai haka ya isa kwarai Allah so Allah so cikin na ali tsoro ma abin yake bani sannu kaji sannu dan sha ruwan nan magana dan kokari ka sha dan kokarta yawa kokarta sha dai sha yawa sannu Allah sannu kaji sannu Allah sannu Allah Allah aikin kenan ina gaya maka aikin kenan Allah ba shi lahiya insha Allah Allah ba shi lahiya sannu da insha Allah alhamdulillah gashi ko ka ce min ko zama bai yi Allahu akbar iko Allah jikan Bauchi kenan sannu bawan Allah kuma nan garin kace mutum na da ringa yake jikan Bauchi magani a cikin gida amma muna kawo mana to ka shi ba Allah ce mai bawan Allah har zuguru mana je neman magani aka ga wani mai magani naje zuguru mana ban ka san hawan lokaci ana magani da ba da tashiwa kwarai gashi kuwa zama bai yi subhanallahi man nasu sannu bawan Allah sannu nuna su in haka ne bari mu ƙara mishi ko a ƙara mishi ta an sha wannan adadi shike a yau ga dai a shin yawan to shike don ga ya kaga na sa yayin abin nan magani ya ce a sha to alhamdulillah za a ƙara komai ba a kai ko dai mu dauke shi mu je can gaba ɗaya kai ku ba Allah Allah ya ce a gwada yace a zo a gwada san masha Allah muna godiya to ba ku ai ka wuce ai ya kamata mu san bawan Allah ga ai na kace yake fillahi yana can dadin ko sabon layi ai wannan dai masallacin malam a ziyara ya kamata mu kammala musamman gaskiya to yanzu yana numban wannan kai kuwa ai dole yan ga yanayi ai dole kamata ya mu fara ni ma nan ba wallahi na tsare waje da nake ji ana abin fara mishi godiya bari in gwada Allah ya saka mu 07 na'am 35 na'am 34 na'am 69 daga jikan Goshe kenan a jikan Goshe Allah ya saka alkhairi insha Allah muna godiya sosai ba ku muna godiya Allah ya bashi lafiya Allah ya saka alkhairi Allah ya bashi lafiya mu da mishi addu'a ba wallahi insha Allah sauki ya samu kaga ba Allah ido ya bude a kwarai alhamdulillah insha Allah ya karso yunwa iko Allah alhamdulillah alhamdulillah Allah ya saka maka insha Allah a bashi abinci insha Allah Allah ya kara lafiya insha Allah yana jiyo insha Allah yawa sosai muna godiya Allah ya saka alkhairi sanuman nasu bari za ka maka abinci yanzu ga